ki kwana lafiya ki tashi lafiya kina na tarbiya sannan ki za kanya Hajaju mai kyauta bakar ki yau gata diyar fulani ce da ke da kyallance Hajja Talatun mu mamar mu gagewa lafiya za ki gama Allah ya ja zamanin ki Hajja ammin ki nadi na alfarma Hajiya Aisha Talatu Ahmad Dika yin biyar gurin matsayin ki ya girma Allahu Allah sarki ka suturta mu da mu da ahali na mu da masoyan mu ka tsarkake aikin mu da zukatan mu komai muka yi zama to an kalle mu mu kyauta aniya mu gaida haji Hajjaju Shadaka ya san mu ce duka wai marayu tun Hajjaju ta yi nisa ta zarta yan surku a bar ta sai kallo Hajja uwar ɗaki Allah ya ja kwana ya ja da zamanin ki Hajja Talatun biyar gurin kina da alfarma lafiya za ki gama Allah ya ja zamanin ki Hajja ammin ki nadi na alfarma Hajiya Aisha Talatu Ahmad Dika yin biyar gurin matsayin ki ya girma batun halin